kai uwa uwa malam ban taba ganin soyayya gaskiya ba irin ta uwa malam ka kyautata babarka kaka kuskura matarka ta rena babarka kaka kuskura ka wa gidan matarka gidan da yafi na babarka kaka kuskura ka baba matarka damar da yafi na babarka kuskura wannan tsoho ka rubu da ita lafiya office zai kyau siyasa za ta yi kyau company zai kyau malanta za ta yi kyau amma an rubu da baba lafiya to sai wa dabino guda biyu ki tsaga daya ki ba su kowace rabi ta haka za ta sa ɗayan abu ki suka ce baba baba ƙara mana sai ta ciro shi ta saki tsaga shi bi ta ba su tsagi tsagi sina na Aisha abin ya bata tausayi kuma ya bata ya burge ta sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo su ce ya rasulullah ka sa abin da ya faru wallahi wata mata ta shigo da yara abin da ke ya bani tausayi me tai ta fada sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ya bashi yaya mata yayi hakuri da su ya tarbiyance su ya rene su wajabat lahul jannatu ya mace abin tausayi ce a karamaka in kana da ya mace kakka bata da yunwa kakka bata da tsiraici kakka bata da damuwa ka zame mata gata ka zame mata kariya mutum uku mace take so a duniya da babanta da mijinta da danta idan babanta ya zama nagari tai sa'a ta samu miji nagari tai sa'a ta samu ɗa nagari to ita ta gama zaman duniya a yarintarta babanta ya dau nauyinta in tai aure mijinta ya dau nauyinta in ta tsufa ƴaƴanta su dau nauyinta shikenan kalas ba ta da buƙatar kowa a duniya sai mutum uku amma an ta rashin sa'a ta samu uba ba nagari ba wanda bai tsaya ya kula da ita ba sannan ya tashi ba da ita ya ba da ita ga dan duniya wanda zai jibgan masa ita ya dokan masa ita ya yin watan masa ita ya wulakanta masa ita ya koro masa ita ya kuma sake ta ya bata takarda wani ma da rashin mutunci da ya tashi sakin yar uban yayi wates yace ina sanar da kai na saki yarka kai sai ka gaya mata ashe waj'ala bainakum mawaddatan wa rahma ka jajirce kai sujjada ka fashe da kuka ka ce Allah ka ban yaya mata Allah ka bari kuma sirkai nagari kaga sirki in baka samu sirki nagari ba zaka ga mawhalar tarbiyyar danka ka ba mutun ya dinga wulakanta maka ita yace wallahi mallam akwai yanzu na aure da yaya na uku amma ni nake ci da su dan a zauna lafiya nace kasu dinga tambayan mazan duk abin da suke bukata su gaya min lallaba su nake yi mazan kasa sako musu yace saboda daraja ya taba hannunka wa yake son yasa ta zauna a hannunsa sai ka gama tarbiyya ta haddace qur'ani tayi waye sai wani ya sallama ce baba ina so ko ba da zaka yi dole ka bashi to in ba kai sa'a ba ka saka son zuci ko ka saka son zuciya ko ba kai sa'a ba wani ya zo maka da sifar mutumin kirki ne shi ka dauke ya ka bashi to daga nan zaka ga cewa ka shiga damuwa kuma zaka ga da an mata abu kai za ta bugo waya baba ina cikin kaza saboda ba ta duniya ba ta da kaman babanta da man kai sa ka samu miji na kware sai dai a dinga zuwa ana gaishe ka yaya cici baba muna lafiya alhamdulillah ta ba bakka duka ce ke yanzu kwana biyu ki bugo waya ta ce wallahi baba ai hakuri sai ka ce to zan zo gobe kun ga ziyarta yaya mata a gidansu su